Assalamu alaikum yan uwana maza da mata. Wannan ƙarin bayani nake so in yi shi akan mazajenmu. Mazajenmu yawancinsu sosai ba su san me ake ce majiya daɗi ba, saboda yawancinsu illa su gan bukatunsu ya biya ga gurin hanyar saduwa da matansu, kuma haka bata dace ba. Yana da muhimmanci sosai kana tare da matanka baka san me ake ce majiya daɗi ba, ka gan haka ba shi da kyau. Majiya daɗi wani abu ne mai muhimmanci sosai a gaban matanka, wanda ka bari baka sani ba, illa ka gan bukatan ka biya ta hanyar saduwa da ita, baka san me ake ce majiya daɗi ba. Yawanci mafi yawa daga cikin mutane ba su san yanda gaban mace yake ba, balantana su san akwai wani waje da ake ce majiya daɗi. Haka sanin haka yana da muhimmanci sosai, domin macen da ta yi sa'a mijinta ya taɓo mata wannan wurin da ake ce majiya daɗi, to za ta gan yanda sonta yana ƙaruwa 100%. Ita ma haka macen in ta yi haka za ta ga inda sonta yana ƙaruwa sosai. Kuma in kin gwada wannan jarabawan tsakaninki da mijinki, za ki gan da za ki ci sa'a a gurin mijinki. Ba zai so saurari wata mace a waje ba in ban da ke, saboda ya san yana da wani muhimmancin abu da yana bari a nan gida ko kuma can gida, sai ya zo yana biyo wata a waje. Kuma ki yi ƙoƙari ki sani haka, kuma mijinki ya san da wani abu haka da ake ce majiya daɗi. Ki gwada wannan jarabawa, Allah ya yarda za ki gan sa'an shi da kuma muhimmancinsa. Allah ya ba mu sa'a. Amin. Assalamu alaikum yan uwana maza da mata. Wannan